yasa kakka damu da duniyar da ake ba la gurrannaka taqallubul lazina kafaru fil bilad. Kada a sun yi manyan gidaje wani ya bugo min akara kalla gwamnatin tarayya ta saka biliyoyin kuɗi za ta bayar da bashi idan ba mu karɓa ba arna za su karɓa. Na ce to me arna sun karɓa ɗin? Na ce mu gwamnatin tarayya in za ta babu bashi za mu karɓa amma akan sharaɗin addininmu ya zama babu ruwa. Mu matsalar mu guda ɗaya ce ruwa. Ruwan nan ku Allah ya ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba wa harrama ar-riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha. Wanda aka yi masa wa'azi akan riba ya dena falahu ma salaf wa amruhu ila Allah.